Cirona mutum biyu. Cirona mutum biyu. Cirona. Wale na zuwa. Kafin akai basto. Jaka biyu. Bai mana shan kuɗi ne yanzu. Cirona saura mutum ɗaya. Cirona saura mutum ɗaya. Cirona ajiye na zuwa. Wai ita ma sai ka karbi nata? To ai da kin bari na biya miki ai. An gama ai. Yawwa. Samanin direban. Hadi ko da dankali kin da kun bada kuɗi direba yanzu dai zo. Ai sauri muke. Yawwa to. Ba ma kamanni. Bari in kira zan kira direba yanzu nan Allah da yanzu ku dawo mu. To. Yawwa jikin ka ta cika. Yawwa ido ba aka samu. Ka hudu. Ka hudu. To ga shi ne, to 100 kawai 100. Da sautin ma baka sallame ni ba. Ha ba ido ya kake irin haka. Na baka kuɗin ka. Ko shi baran baka ba. To kai ni gaban keken. To shi ya dai bi. Wai ile na gaban keken. Kana fa gaban keken. Ha ba ido to saka hannu na akan steady din. Ka gani. Gafa nan nan. Kasa ne. Yawwa. Har da makafi a cikin fasinjoji. Wannan ni zan biya mishi ma. Dai ne. Mun hajiya. Wai direban. Idan ne gaban keken. Na kama ka. Ya ga tuni da ba. Ya ban hanya kombo. It is small Igbo. God have mercy upon us. Ya ga ne. Na su kai ne. Allah ya sama.